What's up guys, welcome back to my YouTube channel. It is your boy T-Smart Tech. So barka da wannan lokaci, fatan kuna lafiya. BRC ko ce coin da za su listen very soon. BRC already ina tunanin nayi, bari duba muku kan. So wannan app mai suna BRC zaka shiga, zaka login through your account, yanda zaka connecting wallet naka, zan yi guide naku. Zaka sa Gmail ɗinka nan, ka sa password ɗin sa. So bayan ka sa main details ɗinka zaka danna login, sign in. So za a je muku contact address nasu, wanda launching sun suka ce za su yi depositing ga extension nan gobe 3 watan January. Za ka shiga BRC da ka fara yana kan nan, za ka shiga BRC. Kana shiga BRC naka, za ka ƙara sani. So da ya buɗe maka za ka danna connect wallet. So amma abin da za ka yi da kai copy link naka, za ka yi back, za ka tafi Trust Wallet naka. Trust Wallet idan ka shiga Trust Wallet dan yi verify naka da kuɗi. So za ka zo ka danna nan ka kunna token nasu, sai ka danna za ka shiga manage, sai ka kai ga shi ya buɗe. Kuma sun ce boss BRC20 da shi kansa BNB Smart, kun gani boss site, sai ka duba tweeting nasu, za ka iya confirm. Suka ce ne tweeting nasu da suka yi ɗazu, sun ce mai total supply ga shi 1 billion, starting FVD 4.5 million, then network ERC20 and BIP20, utility BRC20/IDO staking to CBTC domain treasure, government bonds and more. Za ka yi copy ga contract address nasu nan, wannan shi ne contract address nasu. So ka riga ka yi copy, sai mu bashi, zan bashi akan ERC ɗin, ko bari bashi akan BNB ma, kai bai ma save ba. Kawai za ka zo receive BRC20, kana copy receiving address, za ka ƙara copy, za ka zo cikin address na, za ka yi paste, da ka yi paste kawai za ka yi confirm. Ga wallet connected, na ga shi yanzu na yi connecting, kun ga na yi connecting. Then akwai daily post a nan na Twitter, za ka danna Twitter. 10 point Paris ke rawa. Ya shigo Twitter, za ka yi post. Yawan post wasan gashi na yi posting a gana Twitter na. Yanzu zan yi back, za ku ga ya kara kwanci na ido 3 so. Wannan ya fara kudin ne fa na gane yake. Da wai ina tura ma application din. Idan na tura ma application sai ka kan WhatsApp, sai ka danna abu, zai rubuta nemo, zai zo WhatsApp application da application. Zai zo You see? Another thing. Another point that she is black. Nan ma black. Nan ma black. So thanks for watching. Yours T-Smart Tech.